Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A takaice a cikin alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala na cewa fadhakkir in nafa'ati dhikra, wani waje kuma sai Allah ce fadhakkir innama anta mudhakkir. Duka Allah subhanahu wa ta'ala yana kira zuwa ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya dinga tunatarwa da Allah akwai wanda zai amfana da wannan tunatarwa. A wani waje sai ce kai tunatarwa saboda lalle kai mai tunatarwa ne. To al'ummar musulma ta takaice ba tare da tsawaitawa ba, kamar da ake ganin waɗannan abubuwan fitina ne da kuma musiba da kuma tashi hankali wanda ya afka al'ummar mu a yau, musamman ma bangaren mata da kuma wasu daga cikin maza. Na ɗaya, sa waɗannan abubuwan da muke ganin su, wanda na ɗaya na kiran shi eyelashes da sauransu, ko kuma sa cutters a kumba ko kuma bar kumban ya tsayi. Wani waje kuma abin da ya shafi ƙara gashin nan da ake yi duka, da kuma abin da ya shafi takalmin da ake cewa kwaskwas da suke sawa, da kuma wasu daga cikin mazaje da suke barin gashi su aske wani bangare su kuma su bar wani bangare. Duka waɗannan abubuwan musulunci ya zo akan haramcinsa, da kuma masu zane-zane a jikinsu wanda suke cewa tattoo din nan. To a matsayinka na mutum musulmi, ka zauna ka natsu da kyau ka ji matsayin waɗannan abubuwan yau a cikin addini, saboda ya gusar maka da shakka. Kuma idan wannan shine farkon zuwanka, to dan Allah ka bibiye mu, ka mana subscribe a cikin YouTube channel din mu domin samun sakon irin waɗannan ko da yaushe. A cikin alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu a cikin suratul nur, innama kana qawlul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na allati wa ulaika hum muflihun. Lallai magana game da mu'mini ta kasance idan aka kira su zuwa ga Allah da manzansa zo su masa biyayya, cewa suke yi sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi biyayya. Allah ce wa ulaika hum muflihun, irin waɗannan su ne rabautattu. A wani waje kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kai wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, wa yakhsha Allah wa man yuti'i Allah. A wani waje Allah ke cewa yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda ya ma Allah biyayya da kuma manzansa, wa yakhsha Allah kuma ya ji tsoron Allah, wa yattaqi kuma ya bisa ya bi shi, Allah ce fa ulaikumul faizun, waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. Al'ummar musulmai, waɗannan abubuwan da ake gani sun zama fitina yau a cikin al'ummar musulmai, musamman ma mata. Tashi hankali ne wanda musulunci ya haramta su. Yanzu idan muka ɗauka abin da shafi wannan zanen da suke ce tattoo, wanda za ka samu musulmi mata da yawa suna yin shi, ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ce da mu la'ana Allahu wasilata wal mawsula wal washimata wal mustawshima. Allah subhanahu wataala ya tsine ma mace mai ƙarin gashi da wacce ake ƙara mawa, da kuma mai zane da kuma wacce ake mazanin. Idan mutum je zo duba da kyau cikin littattafan hadisi, zai samu waɗannan bayanan a ciki. Dukan waɗannan abubuwan haramun ne a cikin addinin musulunci, amma yau ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Ana yin su, ana tallan su, kuma mutum ma na aikata su. Yau ga takalmin irin waɗannan wanda shi ma musulunci ya haramta shi. A cikin alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yakhfina min zinatihinna, kada su dinga bugun kafafunsu a ƙasa saboda a san abin da suke boyewa na adansu. Amma yau zaka samu mata da kuma wasu iyaye suna bada gudunmuwa wajen siya ma yaransu waɗannan irin abubuwan, wanda kuma dukkan su haramun ne. A cikin alqur'ani ma Allah na faɗi mana cikin suratul anfal yake cewa ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa rasulahu, ya ku da suka imani ku yi ma Allah biyayya da manzansa, wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, kada ku juya musu bayan halin kuna ji Allah ya ce kaza, kuna ji mutum ya hana ya ƙi. Annabi ya ce kaza, kuna ji ku ƙi. Allah ce wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku kasance cikin kamar irin waɗanda suke cewa mun ji amma wa hum la yasma'un, amma kuma ba su ji. Idan Allah ya bada umarni za su yi kamar sun ji, kamar sun yi biyayya, amma ba su yi ba. Allah ce kada ku zamanto irin su. A wani waje kuma Allah na ce da mu kai wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, duk wanda ya sawa Allah da manzansa, wa man yushaqiqillaha wa rasulahu wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanyar da ba na mu'mine bane, Allah ce nuwallihi ma tawallahu, za mu jibintar da shi zuwa ga abin da ya jibinta. In kana koyi da Yahudawa ne, Allah ce za a kyale ka da Yahudawan. Allah ce wa nuslihi jahannam, kuma ran lahira za a tunkuɗa ka cikin jahannama. Duk waɗannan abubuwan addinin musulunci ya haramta su. Maza da suke aske gashin su nan su bar tsakiya, annabi Muhammad ya faɗa cikin hadisi cewa sawai sa yake cewa naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil annabi ya hani game da qazai. Aka tambaye shi me yake cewa qazai, sai ce an yuhlaqa bi ra's sabi wa yutraku ba'd, a aske gefen yaro a bar wani gefe. Annabi ya hana. A matsayin ka na kai mutum musulmi kake cewa kana son manzon Allah, wani ma sai ce
ya jingina kansa yace shine abu kaza kaza na manzo Allah kuma ka zo kana sa'a manzo Allah. Hadisai da dama su zuwa kan haramci irin wannan abubuwan da dama, wanda wani hadisi ya zo na Abi Hurairah wanda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, wanda ke cewa man da'a ila hudan, duk mutum da ya kira zuwa ga shari'a to kana lahu min al-ajr mithlu ujuri man tabi'ahu, yana da sakamako da kuma lada kwatankwacin wanda ya bi shi akan wannan kiran da yi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, ba abin da zai rage daga cikin sakamakon su da za a ba su na lahira. Amma kuma wa man da'a ila dalalatin, duk mutum da ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ism, to yana da zunubi na wannan batan da yake kira, min athami man tabi'ahu, da kuma zunubin waɗanda suka bi shi, la yanqusu min zalika min athamihim shay'a, ba abin da zai rage na daga cikin zunubansu su kuma. Idan yau ka fito kina tallan irin waɗannan abubuwan, kana cewa kai kware a wajen aski irin waɗannan askin, ke kina cewa kin kware a wajen zane da kuma ƙarin gashi da sauransu, idan mutane ɗari suka zo in za ba su zunubi guda 100, to ke ma za baki 100 irin nasu, ke kuma za ƙara miki naki, ba abin da zai rage cikin zunubansu, kai ma ba abin da zai rage cikin naka. Menene musulunci bai kawo mana ba. Wani hadisin kuma na wanda ya zo na Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu yake cewa qala, yake cewa bay'atu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an iqami salati wa ita'i zakat, yake cewa nayi mubaya ga manzon Allah sallallahu game da tsaye da sallah da kuma bayar da zakka, wa nushi li kulli muslim, da kuma nasiha ga kowane mutum musulmi, muttafaqun alayhi. To wannan nasihan da wannan sahabi yace ya manzon Allah sallallahu mubaya, mu ma shine muka yi manzon Allah sallallahu mubaya. Dole ko mutum zai zage mu ko me zaka ce, ba abin da zai sa mu daina irin waɗannan nasihan, ko dai ka karba ka tsira ko kuma ka ci gaba mutum yi nadama. Kai wani hadisin ma ya zo wanda Imamul Baihaqi da kuma Imamul Tabarani suka rawaito daga Abi Ayyubi al-Azdi, wanda yake cewa cikin hadisi yake cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'aluhu 'an khabari sama, yana tambaye shi game da labarin sama. Qala, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yas'al ahadukum an khabari sama, wani cikin ku yana tambaya game da labarin sama, amma menene yas'aluhu an khabari sama, wani cikin ku yana tambaya game da labarin sama, amma wa alfarihi ka alfar dayr, ga kumbunansa dogaye kai kace kumbunan tsuntsaye, tajtami'u fiha janaba, wanda cututtuka na janaba suna tattaruwa a ciki, wan nafath, da kuma datti kala kala, masu barin kumba, ga mutum ya bar dogayen kumba, wannan musulunci ya haramta shi. Kai a wani hadisin ma ya zo wanda wani sahabi ana kiran shi Anas, yake cewa radiyallahu ta'ala, yake cewa waqata lana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu ya sanya mana iyakaci, mana ya iyakance mana, ya sanya mana lokaci fi qas sharib, wajen rage gashin baki, wa qalmun zafar, da kuma gyara kumbuna, mana yayyanke su idan suka yi tsayi, wa natful ib, da kuma tsitsefe gashin hammata da sauransu, wa halqul anata, da kuma kwashi gashin mara. Yake cewa Allah natruku shay'an min zalika akthara min 40, kada mu bar wani abu daga cikin wannan abubuwan ya kai sama da tsawon kwana 40, kada mu bar ɗaya daga cikin wannan abubuwan sama da tsawon kwana 40, ma'ana in ma har zaka bar shi to kada ma ya kai kwana 40. Duk da mun san halittar mutane daban-daban ne, wannan kumbun shi sati 2 ya yi tsayi, wani kuma ɗaya, wani sati ɗaya, to duka waɗannan abubuwan annabi ce a dinga rage su, a dinga gyara su. Amma yau ya zama to abun ado a cikin al'ummar musulmai, wasu ka ga namiji a ban kumba dogo kamar mayi. Duk waɗannan abubuwan addinin musulunci ya haramta shi. Annabi Muhammad sallallahu ya ce da mu, kullu ummati yadkhulul janna, dukkan al'umma ta su shiga aljanna illa man aba, sai wanda yake. Aka tambaye shi, ya rasulullah wa man ya aba, waye yake shiga aljanna? Nabi ce man ata'ani, duk wanda mun biyayya dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Wa man asani, duk wanda saba mu kuma faqad aba, haqiqa wannan yake shiga aljanna. To kai bawon Allah, idan kana so da gaske ka nuna cewa kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, to duk wannan abubuwan ka nisance su, ka nisance su malam. Zane da ake a jiki, tatu, kai watsi da shi. La'anallahu alwashimata wal mustawshima, Allah tsine ma mai zane da kuma wanda ake mazanin. Wal wasilata, karin gashi da matauki na jaki da sauransu, ku yi watsi da su. Musulunci bai zo da wannan ba. Musulunci is the civilized religion. Musulunci shine addini waye, kai watsi da wannan. Annabi ya tsine mu wannan aka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine mu mai aikata wannan. Abin da shafi barin kumba ya tsayi, kai watsi da su. Abin da ya shafi askin da aka yi watsi da su. Annabi Muhammad ya hana, kuma Allah ya hana. Matan da suke sa takalmin kwas ku yi watsi da shi. Manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi ma cikin Qur'ani.
to da haka jama'a ina ga wannan nasiyan ya ishe ni ya ishe ku. Inna hadhihi tazkira faman sha'a zakara, wannan tunatarwa ne duk wanda yake so ya tunatar. Inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, wannan tunatarwa ne duk wanda so ya kama hanya ta tsira da hanya ta rabota zuwa ga ubangiji subhanahu wataala. Da haka ku biyo mu a kaset din mu na gaba saboda ƙara jin wani sabon nasiha da zamu ƙara kawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.